Yau 1 ga watan 10 2020. Me sunanka? Sunana Aliyu Umar. Shekaranka nawa? Shekara na 24. Kai mutumin wanda jiha ne? Da kuka tashi kama ni kun kama ni a jihar Kano amma ni mutumin jihar Yobe ne. Wani karamar hukuma? Fika local gamma. Ken kes din me muka kama ka? Kes din kidnapping. A wani gari? A jihar Kebbi. Okay. Wace karamar hukuma? Bagudo. Okay. Kai me sunanka? Fada. Kai mutumin ina? Shekaranka nawa? Shekara na 35. Kai mutumin ina ne? Mutumin Senga. Shanga ina? Senga birnin Kebbi local government. To, ka laifin me muka kama ka da shi? Kun kama ni da bindiga. Bindiga wace iri? Yake. Alshashi nawa? Alsashi 170. 170. Me rage da shi? To ina rike da shi ne ina aiki. To, malame sunanka? Sunana Bello Garba. Bello Garba. Me aine ne inkiyanka? Sunana Bello Commander. Bello Commander. Bello Kwari kenan ko? Bello Kwari. Shekaranka nawa? 25. Kai mutum wani gari ne? Ni dan Shanga local government na Kwari. Okay, kes din menene muke rike da kai ana? Kes na shanu ne. Shanu wani iri? Shanu ne na dauka saman gadan kanji. Haka. To, barazana da ake wa mutanen Kwari kuma fa da girin masa. Kana neman mene? Ina neman afuwa. Kana neman afuwa? To, me sunanka? Aliyu Umaru. Shekaranka nawa? Shekara 33. Kai mutumin ina ne? Ni ani kokarin nike amma bakin ruwa ni sai da Sanu. Okay, me ya faru? Bakin ruwa. Me ya faru? Ne sai da Muhammadu Sanu. Ne zo karban kuɗi ina ɗaya na ga an rike shi. Ko da an rike shi yan sanda suna ge min intabi ban sani ba to ni ko na sai da mai don in biya bukata. Ni zo wurin. Kai me sunanka? Sunana Muhammadu Majuma. Shekaranka nawa? Shekara na 36. Kai mutum wani jiha ne? Mutumin Zamfara ne. A wani ƙauye a Zamfara? Zamfara a Anka. Anka a ina wani ƙauye? Anka Bagega. Yanzu ina kake da zama? Bakin ruwa. Bakin ruwa a ina? Maje wani karamar hukuma? Kebbi. Kes din me muke tuhuman ka da shi? Kes din Bindiga. Can baya ka taba bada bindiga ko baka taba ba? Na taba ba su. Bindiga guda na? Mu uku mun bada bindiga 7. Guda 7. Okay, yanzu ina bindigar da muke nema a hannunka tana ina? To wallahi bindigar nan tana ga wani yaro kuma yaron ban san inda yake. Ya sunan shi? Suna ne Bello. Bello, ya alaka ka da shi? Alaka na da shi da Zamfara muna tare lokacin da Gimba ya kama mu na bada bindigogin ko da nizo suna cewa mu muna kama barayi shine ya gudu. Ni kuma ina ta neman lambar shi ta yaya zan an so bindigan nan kuma ban gane shi ba. Malam me sunanka? Imran Ibrahim. Kai mutumin ina ne? Mutumin Zamfara. Zamfara ina? A Talatan Mafara wani ƙauye? Ƙauyen Jangebe. Yeah? Jangebe. Gashi mun kama da kai da muka kama ka? Da ni da Sani Muhammad. Waye Sani Muhammad? Gashi nan kusa. Okay. Shekaran ka nawa? Shekara na 22. Da biyu. Da me muka kama ka? Alsashe 650. A ina ko ka ɗebo shi? Daga Nasarawa State. Za ku kai ina? Za mu kai abin nan. Bagega. Daga ne ina za a kai su? Za a kawo su jihar Kebbi. To, ka yi nadama ko ba kai ba? Na yi nadama. Kai malam, ka ce sunanka mene? Sani Muhammad. Shekaran ka nawa? Shekara ta 10. A ina muka kama ku? Nasarawa. Nasarawa ina? Nasarawa lafiya. Ya? Nasarawan Toto. Can jihar Nasarawa. Jihar Nasarawa. Ok, da me muka kama ku? Da burushi. Guda nawa? Guda 650. Waye ba ku? Wanda ba mu wanga je an so shi. Ni ban ga wanda. Waye ba ku kai? Lamba aka ba mu ba mu san sunan shi ba. Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV, ko kuma Halidubu Films, ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari.
Jama'a ga wani albishir, wannan tasha tamu mai farin jini mai suna Halidubu Hausa Movies TV za ta fara kawo muku karatun littafin Hausa, a inda muka dage za mu fara da wani littafi mai suna Rana Ɗaya, wanda wani saurayi ya auri mata ɗai har guda 4 a rana ɗaya. So, don ganin yadda Yarima ya yi wannan aure, sai ku kasance da wannan tasha tamu na Halidubu Hausa Movies TV a kan YouTube ɗinmu da kuma Facebook.